daidai lokacin da zaɓukan shekarar 2023 ke ci gaba da tunkarowa. Gidan rediyo Amincin al'umma ya shirya zuwa muku da sabbin shirye-shiryen siyasa wanda za su taimaka wajen sanin irin shugabannin da za ku zaɓa. Shirin zube kwarya shiri ne da zai rika gayyatar 'yan siyasa a matakai kamar haka. 'Yan takarar shugaban kasa, gwamnoni, sanatoci, 'yan majalisun tarayya da na jihohi domin baje kolin su asabar shugabanci da kuma siyasa. Shirin zai fara zuwa ne a watan Nuwamba mai kamawa a ranakun Lahadi da karfe 4 zuwa karfe 6 na yammacin kowane mako. Za ku iya sauraron mu a kafofin sadarwa na zamani da suka haɗar da aminciradio.com, manhajar TuneIn da Streamer Radio sai kuma Live Online Radio. Kazalika za kuma ku iya kallon shirin kai tsaye a shafinmu na Facebook wato Aminci Radio. Aminci Radio ta shirya kawo muku wannan muhawara domin ingantawa da kuma zuwa da sabbin tsaruka da za su taimaka wa al'ummar Kano domin gudanar da zaɓe na gari. Aminci Radio.